da lokaci yanzu na shige cikin tafarkin so. A yau na yi gamo da ke Hauwa sahibata, kina a ruhina. Labarin zuciya fuska za a zo a rinka dubawa, idan so ya zama kauna cikin jini dan yaka zagawa. Zai sanya wanda ke yin safirgici komai baya ganewa. Ni ma san da nake yi wa Hauwa ya sa na manta ma kaina. Kallon da na yi wa Hauwa farar ɗaya ta sace kalbina, nan take son ta yi da baibayi ya sarke ruhina. Na kasa yin zama kuku na tsaya yana ta sukana, na boye santa na ki na bayyana har yau tana raina. Sautin muryarta in ka ji na kama da wasu tsuntsaye, in ta yi tafiya za ka kalli bata har da sawaye. Na tabbata jikinta yana da laushi kamar na zomaye. Hauwa rabin jikina ce na faɗa ku daina zagina. Kallon ka in tana yi kasanta yi daban da 'yan mata. Gano zuwa wurin Hauwa ba ta shirme cikin kalaminta. Mai jidda inki ya ce agunta ban so a rinka kushe ta. Allah ya bani ke